ta in zaka faɗi kalma ka san kalmar da zaka faɗa idan ba haka ba sai ka faɗi kalmar da ka dauke ta ɗan karama alhali ka girbo wa kanka bala'i kar ka yadda ka zauna a gaba ta hira kai ta surutun banza da wasi duk abin da kai surutu a kansa mala'iku suna nan suna rubutawa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin iz yatalaqal mutalaqiyani an al-yamin wa an al-shimal qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid duk kalmar da ka faɗa mala'iku suna rubutawa manzon Allah yace mutun zai faɗi wata kalma da Allah ya yarda ita yana ganin kaman ba wani abu yayi babba ba sanadiyar wannan kalma Allah ya daga masa daraja a ranar tashin alkiyama wata kila in annabawa za su je aljanna a ce shiga cikin tawaga su a tafi aljanna tare da shi mutum zai faɗi kalma yana ganin ta karama ya faɗe ta yana dariya yana ganin ba matsala bace sanadiyar wannan kalma manzon Allah yace an rinka gangarawa da shi a wutar jahannama ke da ranar tashin alkiyama ku yi taka tsantsan da dabar shan inuwa ku yi taka tsantsan da dabar hira ku yi taka tsantsan da majalisai na hira bayan sallar isha hira makaruhi ne a waje ku zauna ba ku da aikin yi banda surutu da tadi bayan sallar isha malaman musulunci sun ce makaruhi ne ba makaranta kaje ba ba talim kaje ba ba wajen wa'azi kaje ba ba mitin na addini kaje ba ba kasuwanci kaje kullawa ba kawai a zauna ai ta hira a teburin mai shayi ai ta hira da ba ta shan inuwa ai tadin siyasa ai tadin duniya to girbo wa kanka bala'i kake yi da wuya a zauna irin wannan majalisa a tashi Allah bai tsine wa majalisa albarka ba saboda kalmomi munana da ake fara irin wayannan majalisu makaruhi ne ka zauna irin wayannan majalisu kana tari bayan sallar isha ana yin sallar isha ba inda zaka je to warfauru da gaggautawa faralun farilla maza ka koma gida wajen matarka ku jira tare shine sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ba mu kaida in zaka faɗi magana faɗi alkhairi ko kai shiru kun zauna kan dakali duk wanda ya wuce a zage shi in mai kudi ya wuce a ce ga masu kudin zamani marasa tausayi marasa imani in talaka ya wuce a ce talauci ya matsa masa lamba ya fara haukacewa in kansila ya wuce a ce ga kansiloli yan wuta ciya mana local government ya wuce ga barayin ciyamomi commissioner ya wuce kana tsinanu ta nuwa da ta kusa ta kare waye ya wuce ka zage shi malami ya wuce an ce ga malaman karshen zamani ai yanzu malaman Allah sun kare naji malaman Allah sun kare watakila jahilan Allah suka sauro su ne wa'anda basu kare ba ya ku bayin Allah yaya za a irin wannan majalisa Allah ba zai tsine mata albarka ba ya ku bayin Allah duk lokacin da zaka faɗi kalma sai ka kalli wannan kalma kaga alheri ce ko ba alheri bace ka faɗe ta an riga an rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ummu habiba wanda imamu turmizi ya rawaito yake cewa kullu kalami ibnu adama alaihi lalahu duk kalmar da adam ya faɗa bala'i za ta jawo mishi ba alheri za ta kawo masa ba manzon Allah ya ce illa amru bil ma'ruf sai dai idan umurni ya da abu mai kyau aw nahyin an munkar ko hari da mummunan aiki aw zikrullah ko kuma ambaton Allah madaukakin sarki ba a zauna ana magana ana tadi ana dariya ba ya ku bayi